salati da alil baiti masu cire shahawati sashen tijani rama gausu zamani abul futuhi ya sirrin diwani baban hikima ya shafi kana da dalima ina bika udana na soka cikin yin barka zan bude wata taska cikin gidanki da bawa naki mai san ƴaƴanki da duk mai san ki dawo ma na salima kimin alama kimin alfarma ko a kiyama samu salama ya na ji baka amshi kuna ta nishi in ba kwa kishi ku bani amshi mata ku yi goda cikin ibada o na na lale ruma o na na ya Fatima ya Fatima ya Fatima ya Fatima manzan Allah shi ya ce in soki manzan Allah shi ya ce in biki manzan Allah ya ce na rike lamarinki dan haka kuma komai na baki da ke da diyanki da dukkan dan fadarki na ji mai san umma shi yake da salama na ji mai san umma shi ya tara alama na ji mai san umma shi ya tara